wani dattijo. To nawa naman yake? Nama 100 ne. To a kamar a garin nan sai naga babu wata fawa sai kai ne mai fawa a nan. To ya harka fawa take a wannan gari? Ya sunan garin ma? Alhamdulillah mai dubara. Mai dubara ko? To ya kake fara sana'ar naman nan? Ka kai shekara nawa kana yi? Ni wannan shekarar nan tun nama iya anini nake yi. Anini? Allah guda 10 kwabo ba. Nake sai da nama. Guda 10 kwabo ɗaya? To yanzu gashi nan kana gasa naman nan. Kakan sai da shi a yau gaba ɗaya? A'a. To. Ni sa'a ne. To yakan yi kwana nawa haka wani lokaci? Ake sa ma yau ma sai ya kare, kuma mai abin da ma kamar yau da gobe sai ya kare. Sai ya kare. Dan Allah ba. To akuya kake yankawa ko kuma dai rago? A'a. Ni da akuman nake je ke sayowa. Okay, in an yanka ne akwata zaka je ka siyo. Okay. To yanzu a nan garin kake sai da shi mai dubara? To kace duk ɗaya nawa ne? Naira 100. Kuma yana karewa. To yanzu baba kana da jari ya kai na nawa? Wanda na sayar in je in kai musu kudin kawo. Okay, wato sai ka sai da naman sannan kake. Yanzu idan aka ce kana ka gaya wa gwamnati ga abin da kake so don ka inganta wannan sana'a, me zaka ce? Taimakon iyali ne da ni. Iyali ne ba na garin nake ba. Daga kauye nake na can jikin kauye ba. Iyali ya ma tana can. Da gora na kuka ya kai kusan wata 3 ko ani ban taba aika musu ba. To fa. Ko yanzu wannan sana'a da kake kuma in abin da ka samu sai dai ka ci abinci kawai? Sai abinci ko da abinci ya ba aika abin keke ne zamani ne yanzu. Zamani ne. Yanzu matan ka nawa? Ɗaya ce. Ɗaya, yara nawa? Yara 8. Yara 8. Akwai wanda yake makaranta a cikin su? A'a. Akwai yaran matan suna makaranta. Okay, yanzu babban shekarar shi nawa ko babban macen shekarar ta nawa? Babban? Babban nan na tsammanin zai shekara 30. Zai shekara 30. Ya ma har ma da iya biyu. Kuma bai yi makaranta ba shi ma. To yanzu baba wannan sana'ar ta fawa kace ka fara tun 1900 da wace shekara? Ya kai shekara nawa da ka Ya kai shekara nawa yanzu? Shekara nan fa da yawa. To at least zai kai 40 ko 50. Ko ba 60 ma ba. Ko 60. Masha Allah. Mun gode baba.